ku yi subscribing wannan YouTube channel, ku danna like, ku yi comment. Zan dawo amma ki sani amanar ki ba za na ci ta ba. Gaskiyar lamari za ka ta yi ba da sarrai ba, ka san in babu kai duniyar ba za ta zauna ba. An sagara ki za a gayawa ke daidai ke soyayyar ki a zuciya ki arenawa kai da ki sauya tunaye da tsawon lokaci kin jitawa don Allah rike amanar soyayya ta da gaskiya so ya ki taho share hawa